Sunana Rahama Ahmad Gumel. To alhamdulillah da farko dai zamu godiya ga Allah subhanahu wataala da ya tsiratar da mu da ranmu da lafiyar mu, sannan muna godiya ga jihar Jigawa da ta iya bakin kokarin ta wurin ganin cewa mun fito lafiya kalau kuma ba mu rasa wani abu da zamu bukata ba a matsayin mu da muka tsinci kanmu a cikin wannan hali. Sannan federal government da ta yi ita ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kalubale dai mun fuskance shi kala-kala wanda baka taba tunani ba ma kai ka kwana 2-3 ba wanka ba abinci. Hanya mu taho akan hanya wajen kwanan mu 2 akan hanya, kana zaune abin da baka taba ji ba. Mu da muke zaman lafiya a jihar Jigawa, karar bom, bindigogi, abubuwa dai da dama. Sannan na ga kokarin jihar Jigawa da lokacin da muka zauna muka wajen kwana 4 ko 5 a wata tasha da ake kira Halfa. Cikin mota muka dinga kwana, ba abinci ba ruwa. Jihar Jigawa ta aiko da kuɗi aka nemo abinci, wanda kuɗin abinci a lokacin ya linka so 3 ko so 4. Muka yi girki, muka ɗaya ne a cikin jihohin da muka samu wannan dama da alfarma. An kwaso mu daga Sudan zuwa Egypt a motoci, aka ɗebo mu gabaki ɗayan mu muka kwana da yini guda akan hanya har zuwa Khartoum, har zuwa Egypt kenan. Ba zai faɗi ba, daɗi dai alhamdulillah, mun gode wa Allah. To muna fatan dai gwamnati kamar yadda ta saba kokari, wannan karan ma ta kokari a yunkura a taimaka mana gabaki ɗaya. Kamar yadda muka fara karatun nan mun je shekara ta 3 muna karanta likitoci, ta taimaka ta canza mana ƙasa, domin ƙasar da muka fito an samu kalubale sosai wanda har ta kai ga wasu gine-gine da ya shafi harkar karatunsu an ruguje su. To kafin kai lokacin da za a gyaggyara su za a ja matukan lokaci sosai. To gwamnati ta dube mu, ta canza mana makarantu, mu ci gaba da karatun, mu dawo mu taimaki al'umma, mu taimaki jihar Jigawa a matsayin mu na likitoci mata. Aisha Lawan Muhammad daga Birnin Local Government. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ba mu taɓa tunani wannan lokacin zai zo ba, amma dai a sannu gashi nan Allah ya nuna mana. Sai dai ba abin da mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma mun gode wa federal government, mun gode wa Jigawa state government. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki daya. Gaskiya an riga an bamu, yana ma hannun mu yanzu presently an bamu, kuma sannan da muka zo nan ma an bamu kudin gida wanda na gwamna na state government ne kenan. Ba abin da muke sai dai mun gode Allah saka. Gaskiya ba kadan ba dan duk ba kasar da ba jihar da za ta samu irin me zan ce kulawa kamar mu. Ba abin da muke sai dai mun gode Allah saka da alkhairi, domin ku tun a can muke ganin kulawa, tun a can daga inda muka taho daga Khartoum kenan da yake kaga a mota muka ji ba kasar da ba jihar da ta samu kulawa. Gaskiya kamar ba abin da muke sai dai Allah saka da alkhairi. Mun gode sosai. Gaskiya mun fuskanci kalubale da yawa sosai saboda kaga tafiya da za a ce muka tafiyan mota mun yi kwana wajen 10 muna tafi, domin ina tunanin tun last Saturday muka taho, kaga sai yau Allah ya karaso mun tafi daga Khartoum a mota zuwa Egypt. Kaga it's not easy, so zuwa ma can zan ce Aswan wani gari. To kaga tafiyan mota kuma kwana a mota muke, da yake kaga ba accommodation, dole a mota mutum zai kwana. Kaga wannan shi kadai ma challenges ne, kuma ga rashin abinci. Dole daga gaskiya mu ba mu facing wannan challenges ba, domin ka Jigawa ta yi mana providing abincin da zamu ringa ci har zuwa wannan lokaci. Ba abin da mu sai dai Allah mun gode Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah I'm motivated, kuma gaskiya alhamdulillah duk a cikin challenges ne.